a lokacin da sunna aka canja ta da bid'a. Sunna ta zama baƙuwa, bid'a ta zama 'yar gari. Ya da ku kasance a wannan duniyan. Ta tambaya ne wannan gare mu. Yanzu ga sunnonin manzon Allah sun zama baƙi. Yanzu ana ganga da gemu da dagaggen wando, ka zama abin kallo. In kai wasa ma ce maka dan ta'adda. Amma da ka take wandonka, ka sa fosin kaf, la'alla ma ka kara da taba a hannunka. Ko gane bane, ranar maulidi ka zo ka shiga cikin su, ana rawan banjo da kai. Akwai mai zargin ka cikin su? Son kama da su ce ga ahali, ga masoyin manzon Allah. Kai da baka je ba, ka bi sunnoninsa, su ce maka kai makin manzon Allah ne. Wannan hukunci sai mun je wurin Allah. Wallahi sai mun je wurin Allah. Wallahi ba mu yafe wa malaman bid'a ba, sun hada mu fada da jahilai. Wallahi jahilai suka hada mu fada da su. Mutum yayi sunna ku kyamace shi. Manzon Allah bai rike carbi ba tun har ya gama. Ba wani sabin da ya rike carbi ibada da shi. Amma gashi ne yanzu ku kun zo kuma da carbi ibada. A sa a hannu, a sa a kunne, a sa a mota, a sa a mashin, a sa a wuya. Har waɗansu jahilai ma suna ganin in sun yi tasbihi ba da tasbihi ba ma bai yi ba. Mutum da ya tasowa ma daga gidansa ana kokarin ruku ya ce na bar carbi na ya koma. Yayi asaran wannan raka da je dauko abun banza. Sai dauko abun banza. Carbi abun banza ne. To wata ta kuma to yanzu kuma da sake yada wannan ma. To na faɗa carbi abun banza ne. Ba musulunci bane. Wanda ya ce musulunci ne kawai inda manzo Allah ya ja carbi ko sau ɗaya ba ya yi amfani da carbi ko na roba ko na itace ko na karkata yanzu da ake kawo muku daga China kat ko kawo gurin. Amma littafin suna ka duba da manzo Allah me yayi ga su yace hunna mustantaqatun yawmal qiyama. Yace gabanka nan za a nemi su yi magana za su kuma su yi magana, za su ce sun yi tasbihi. To carbinka da kai amfani da shi sau 10 sau 100 ko wanne da wanne za ce ka dauko? Wanne ne? Carbi ya zama abun riya. Ai na ku tadin wani jikan Inyasi da muka yi zama da shi a Niger. Wallahi tallahi Allah shine shi da jinsi yake sakawa. Muna sallah ma bai zuwa wajen sallah. Yana sama muna masallaci, music din sama yana zuwa masallacin mu. Har aka nada committee ce a masa magana. Amma kun san da yazo Najeriya, da yazo Damfara. Alkyabba yake saka ya rawani ya rike dogon carbi. Yazo sara masa kuɗi ya koma can, ya yi tsiyarsa. Duk wanda muka yi wani Islamic University ta Niger a sai ya san haka. Har ƴan dariƙon da suke ci sun sani. Ƙarya muka yi. In ƙarya ne su tume ni. Kuma me amfani ma yi masa ƙarya? To wannan carbin da ake rikewa da khil ne. Inda aka samu shi daga addinin wane ne? Buda. Yahuda suka dauka. Yanzu China irin wannan sholin temple din nan da suke yi teacher ne suke ce masa ko mai dogon gemu. Za ka yi da carbinsa kamar musulmi, kafiri ne, ba majuse ne. Da carbinsa. Duk wani babban bai Yahuda aka sami dan karamin carbinsa. Suwa suka karba wurin su sufaye. Kamar da sufaye suka karbi maulidi wajen ƴan shi'a. Billahi alladhi ya sufaye suka karbi carbi wajen addinin Buda da Yahudanci nan suka karbo shi. Amma manzo Allah bai san mu carbi ba, bai amfani da shi ba ko bai ci ai ba. Amma yanzu yadda ya gama duniyar nan har ma jahilai suna ganin carbi addini ne. Da kai ne bakon abu ne. In za ka yadda shi ka yadda shi, ka yi da hannu ko ka irga yatsu ko ka irga wannan duk sun zo a sunna duka. Akwai hadisin da ya zo manzo Allah haka yake da yatsa. In kai haka sau 5 kaga kai 5, in ka sake kaga kai 10 har kai 33. Ko kuma kai haka in kai waɗannan yan yatsu nan in kai 3 sau 10 zai baka nawa 3 sau 10 sai ka ƙara da 1 31. 33 kai 33. Kaga ka samu subhanallahi 33, ka samu alhamdulillah 33, Allahu kuma 33, ka cika na 100 da menene? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa hamduhu ala kulli shay. Wala duk manzo Allah da hannu yi. To gashi an kawo bakon abu yanzu ya zama shine dan gari. Carbi bako ne a musulunci, amma shine dan gari. Sunna ta zama bako yi da hannu. Aka kawo wani malami daga Kano dan shubha. Sai yake ci ai carbi dai da dauke shi a matsayin ya halatta ne. Jaizi ne. To ai mu maganar sunna muke. Da kace ma ya halatta wai fada. Wani dan izala
ya ce wai da ya yadda carbi amma tun da wannan malami ya zo sai je ya ɗauko sai ya ce musu haka ne to malamin da ya zo ka yadda carbin ka zo ka ɗauko shi me yasa bai rike ba ai ba ya rike ba to me yasa bai rike ba na ce jahili wawan banza an ci amanan ka kuma ka yadda haka ne in carbi addini ne ai da na gaba akan ga zurbin ruwa ya rike mana kuma ku rike saboda an mai da ku jahilai ya zo ya yi kuskurima saboda ya gamsar da ku abinda kuke so ya gaya muku ba shari'a ba nassi ba a addini ana magana suna kana magana jaizi kana magana cewa ai halal ne halal ake magana to a cin tuwo ma halal ne shan kunu ma halal ne to amma addini ne kaga ya amfani da jahilcin su da ya kamata da ce musu mu ba muna magana ba muna magana halal bane sunna ne don mu samu lada shikenan sai kawo dalili sai kawo amma sai ce wai jaizi ne me ga da jaizi to ka je wajen malamin usulu ka karanta me definition na jaiz al-jaiz huwa al-mubah ma la yusabu ala fa'ilihi wa la yu'aqabu tarikuhu ka je koma cewa jaizi shine in kai ba lada ba alhaki kaman tuwo ne in ka ci shinkafa in ka ci ba in baka ci ba laifi in ka ci baka samu lada ba haka carbi yake rike shi in ka bar shi anan ma wasu malamai suka ce bid'a ne tunda ka ci addini ne amma in baka ce addini ba shikenan kai surkullar ka canje ka kai ta janka amma in ka ce addini ne sai ka kawo nasin da Allah ya ce ai ko manzo Allah ya ce ai ko ba gane bane in dai ka ce rike carbi addini ne sai ka kawo gurin amma in ka ce surkullan ka kake to wannan kuma ka je ka ta surkullan ka mu akan surkulle muke magana ba muna magana me addini me ba addini ba ma'an sagiru akwai abubuwan da yawa kana daga hannu game da carbi ko da dauka ba addini bane that's right kuma ma ai magabata suka ce duk inda wani abu wadda ba addini ya zo ba bako to yakan hana addinin yakan mai wurin addinin ne bari kara bayani don ku gane idan sunna ta zo idan bid'a ta zo ta kahu to sai ka samu a wannan gurin akwai wata sunna da ta kashe ai mun san yi da hannu ba shine sunna ba to zuwan carbi bai kashe yi da hannu ba to kun ga illan bid'a kenan abinda manzon Allah yayi an bar shi an je an kama wanda bai san da shi ba ai shine illan abinda ba addini ba shigo cikin addini yakan mai addinin ne yanzu miliyoyin mutane ba san cewa rike carbi ba addini bane wallahi ba sani ba ba san me manzon Allah yayi ba to kaga an yi replacement aka yi me replacement aka dauko bid'a aka saka ta a wajen sunnan ta mutu magana da Abdullahi Mas'ud yake faɗa kenan cewa wani ya da ku kasance in lokaci ya zo aka mai da sunna ita ce baƙuwa kamar yadda yanzu yin tasbihi da hannu ya zama shine bako bid'a kuma ta zama yar gari rike carbi abin da Allah saboda yake faɗa kenan shekaru sama da 1400 yake faɗa wannan magana an kashe sunnan yi da hannu manzo Allah yayi ya kuma koyar an kashe yan damfaran malamai dama suna so su yan siyasa su rike carbi a nuna su masu addini ne kaga mutum ma yana cin gora cakam yana tadi cakam amma ga carbi yana ja to me kake faɗa me kake faɗa ko jan kawai ma ba a faɗan komai shi ma addinin ne jan kawai addini ne kai ma bidan wanka ne kai ma dan wanka jan carbin babarbare sharrin sa suna son su mai da shi shi'ar ne na musulunci kaga wannan mutumin da zai makala carbi a mota kamar wani yana nuna maka cewa kamar menene kamar symbol ne na musulunci symbol ne na musulunci a mota har ya jawo kansa bakin jini wajen wanda ba musulmi ba ga aqidan da ya kamata ka bayyana na manzon Allah kai alfahari da shi kaga kana bayyana abun ne Yahudawa kana musu aiki abun addinin Buda kuma da shi ne addini shine a mota shine a ina ne kuma da shi riya Allah ya sauwaka mu je na gaba ad-dakhil fi dinina ad-dakhil fi mu'amalatina mu dokan mu'amala da muke aure ba na cikin mu'amala ba wasu kashi a bangaren mu'amala ba kashi a cikin sunna mu'amalan an yi ta yadda Allah ya ce da malaci takan zama ibada to yanzu ku duba yadda ake aure a kasar nan don Allah musulmi ku duba yadda ake aure shin yadda ake aure a kasar nan shine manzo Allah ya zo mana da shi haka yi aure yadda ake yin sa a kasar nan kun san da cewa yadda ake aure da 'ya'yan musulmi musamman 'ya'yan manya 'yan siyasa munin su yafi ma na kiristanci kun san